mata ku jiya, ba a gaggawan koran samari akan gaibu. Kuma ina shaida muku namijin wannan zamanin bai da garanti. Kar wata ta saki jiki da wani da yake neman ta miƙe kafa ta shanta ke zai iya miki komai na rashin kirki. Abu na biyu zan buga misali a kai. Abu na biyu, duk namijin da yake neman ki da aure, wai ke ne za ki bi shi kina cewa ya fito yana cewa yana da uzuri, yana da wani abu da yake, to ba son ki yake ba, ba da gaske yake yi ba. Ki daina ma ɓata lokacin ki, kuma ina tabbatar miki wannan mutumin da ƙyar ya aure ki. Ki maza ki je ki nemo waɗanda kika kora, ki je ki nemi sulhu, ki fara aika ɗan text message na gaisuwa da ɗan gaisawa da ɗan kira a waya, ki samu kiraru musu su dawo. Amma wannan mutumin da kika makale masa, kika zama masa cingam, ba auren ki zai ba. A wannan zamani idan namiji